haka za ta fi kenan yau fa azumi fa na biyu kaga fa billahi allazi la ilaha illa huwa in banda in na sha azumin na akwai hukunci in ba sai na karya shi a yau ba Allah ya tsinan albarka ka ji na gaya ma haba abun fa da wahala fa 12 rana ka wanda ma kai dubi mumu da kake nufi kai ma ɗayan ma da yaya nayi kai kokari ma da kai biya ni ɗayan ma ta yaya nayi au kana nufin ka sha ɗaya na sha mana to anya ai matsala na'am ko wannan wani irin furci kuke ne kai yanzu kamar ka ai kai abun wani ya sha ne dan karamin yaro kai ma fada kai yanzu kake wani wai zaka sha azumi to ka sha ai ban sha din bare ko wallahi wala kiri sai ya nade ka ba ma za ka kai ai sai na sha da adadin kan ba zan ma sha ba wannan ya ke da maza wai kallo nan da girman sa wai azumi wai in banda menene wai wallahi sai ya sha ana kwaɗar rana su ba ga 12 ba ba sha amma ku ragwaye ne wallahi to ni kun ganni nan ko sauri ba na yi kuma in tashin tafi aikin kankare na kowane tsuntsu kukan gidan su yake ai an fim ka ta za ku karasa ne allo gaskiya ne kaka da mu za mu karasa to mu kaga mu kan kwanan aje ungo je ka wancan shagon ka je ka siyo mana lemu ai kuma yanzu ba sa fito azumi kaga ka ce maman ka ce ta aiko ka kaninka ne ba shi da lafiya zai baka kaji sauri kai sauri fa gudu kai sabgan nan sai an yi ta wallahi mahaukaci ne ni kai kake haka an ga waya ya tace ta yaye ni ga ina gawa kawai ya kake haka ai wa'ancan da kake ganin ke musu wani abin duk buwayen banza ce na sani ni ma haka ya kake haka to ni ko ɗaya ma ban yi ba kananin yan iska wai ko ba saba sha a can bane kora in go kora ko fara kora da wannan tukunna to ka shi Allah azumin ne kai ya kake haka kai gaba ɗaya ka ma gama sha